Assalamu alaikum. Da farko dai na bude salama, amma dan Allah gafarce ni. Yau ce rana ta farko da zan fara irin wannan bidiyon. In har kana bibiya ta ka sani, yau ce rana ta farko da zan fara irin wannan bidiyon da kaina. Akwai sakon da idan ba zai je ba to sai ka yi bidiyo da kanka ka fuskantar da mutane abubuwan da suke faruwa. Zan yi magana akan mazarga na duniya. Mazarga na duniya. Saboda an yi da rakiya a gidan tibin YouTube din Hadiza Gabon. An yi hira da rakiya ta bayyana ta ce wani mawaki ta nuna masa soyayya ya ci amanarsa. To akwai mazarga sun fara ɗauko hoton hamisu suna sawa a gefe, suna sawa wata rakiya a gefe. Hamisu ne kaɗai mawaƙin da ta fara yin aiki da shi da za a zarge shi. Hamisu ne mawaƙin da ya kamata ku zarga. Mawaƙa nawa ta yi aiki da su? Sun yi aiki da Adam A. Zango a shekarun baya da suka wuce, sannan taro sun yi aiki da Auta MJ. Mawaƙa nawa ta aiki da su, wanda ku dinga ɗauko hotonsa kuna fosin kuna sa hotonta a gefe. Har gobe da rakiya da hamisu suna mutunci, har gobe suna mutunci. Amma kuma kai kana can gefe saboda ta zo ta yi magana an yau da rita, ka zo ka ɗauko hoton bawan Allah kana sa shi, kana cewa bawan Allah yau da rita, alhalin babu yaudara tsakanin shi da ita. Kawai ka zo kana postin ai kai shugaban, kai da kake postin kana cewa ya yaudari wata. Kai mata nawa kai yaudara? Mata nawa kuka yaudara? Kun ɗauki labarin kanzan ku rige kun busa mai lumfashi. To a gafarce ni, wannan shine karuna na farko. Abin ne ya ɓaci, naga dole na yi magana da kaina, shi sa ma na fito yi magana da kaina. Amma har gobe da rakiya da hamisu 'yan uwa ne, har gobe kuma suna tare. Maganar ka ɗauko hoton hamisu ko kuma ka ɗauko hoton rakiya ka sa shi ka ce ya yaudare ta, ko kai bidiyo ko kai magana ko ka faɗi wani abu, to ya fara zuwa ƙarshe. Za mu saka ido ko a TikTok ko a YouTube, in muka abin ya fi ƙarfin mu to za mu ram da kai wallahi, cikin kwanciyar hankali ya mu kama ka. Yawwa, mawaƙa nawa ta yi aiki da su? Mawaƙa nawa? Sai shi kaɗai ne wanda ku zarga bawan Allah, dan baya fitowa social media ya magana, dan baya fitowa social media shi maganganu. Kai, gaskiya akwai gyara. Yawwa, mu gyara. Masu yin postin ɗin nan ku rage da Allah. A gafarce ni, yau shine karo na farko da na fito neman irin wannan maganganun. Shi ma ɗin raina ne a ɓaci, na ga ana yau bawan Allah shari. Yawwa, ba shi bane, ba ruwansa. Mawaƙa nawa da yawa sun yi aiki.